sake shi mu lallaba. Ba kudin fice. Ya? Kudin fice. Fice wannan da ake yi a makaranta bokuya. Kai ku daina makarantar. Tsaya. Me? Zai su ban si. Ni na fi kiran mutunci. Ai ko ba zai daina makaranta. Menene aka sallah? Ba zai yi inda baka yi makaranta ba ka ce su ma Ba mu yi ba. Baka yi ba ba ka ba. Da ni da ke ba mu yi ba. Ehe, ke ba mai faranti daraki ina nan kika min wulakanci daraki ina nan. Daraki ina nan yanzu a koma sai da koko da kudu. Ai ko aka rufa maka asiri. Aka dauke ni aka baka aka kani gidanka na aifi wa'annan yara. Ai ni nan na nema tsohon sauki saboda biyan kuɗin ta'adin mutane. Dole dai ka ciyar da 'ya'yanka. Madina sake shi. Zai sake si ba. Kudi ne makaranta sai ka ba su. Nawa ne? Naira 500 guda 4 ne. Ko sadakin ki ma 350 ne. Kariya ne waje. Sake shi ya bada.